Hukumomi a birnin Niamey babban birnin ƙasar Niger sun sanar da wasu dokoki da suka haramta wasu halaye marasa tsafta a bainar jama'a tare da sanya hukunci mai tsauri da dukkan wanda aka kama da aikata su. A cewar sanarwar da aka fitar, duk wanda aka samu yana zubar da yawu ko kakin majina da kuma shan taba sigari a wuraren jama'a za a ci tararsa har kimanin sefa 5,000. Wannan mataki ne daga cikin kokarin da mahukunta ke yi domin inganta tsaftar muhalli da kare lafiyar al'umma. Hukumomi sun bayyana cewa irin waɗannan halaye na iya haddasa yaɗuwar cututtuka musamman a wuraren da jama'a ke yawan taruwa kamar kasuwanni, tashoshin mota da ofisoshi. A don haka suka jaddada cewa wajibi ne kowa ya mutunta dokokin tsaftar domin kare kansa da sauran al'umma. Bugu da ƙari, jami'an tsaro da na kula da muhalli za su fara sa ido sosai domin tabbatar da bin wannan doka tare da hukunta duk wanda aka samu da karya ta. Mahukunta sun kuma yi kira ga mazauna birnin na Niamey da su ba da haɗin kai su guji aikata irin waɗannan abubuwa tare da ɗaukar tsafta a matsayin wani muhimmin ɓangaren abu na rayuwa. Wannan mataki ya biyo bayan ƙoƙarin gwamnati na ƙarfafa dokokin tsafta da kuma rage yaɗuwar cututtuka a faɗin ƙasar. Ku ci gaba da bibiyar shafukan Climate Watch Hausa a shafukan YouTube, Facebook da TikTok domin samun sahihan rahotanni da labarai a kan muhalli da sauyin yanayi.